Rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cike da tsari, karamci, dabi'u na halin girma wanda kowa ke shawar alaka da shi. Duk wanda ya alaka da shi yana ganin halin girma na abun koyi a tattar da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shaharar da yayi na gaskiya da rukun amana, sai kowa ke son kula alakar kasuwanci da shi. Wata rana labarin farin jaka da ya iske wata attajira yar kasuwa dake garin Makka, wacce ake kira da Khadija binti Kuwailid. Nan ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jagoranci ayyarin kayanta zuwa kasar Sham. A wannan lokacin masana tarihi sun bayyana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 25 a duniya. Sun yi tafiya cikin nasara, aka je aka dawo da alheri, bi ma'ana da riba mai yawan gaske, wanda masana tarihi suka shaida cewa ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alheri mai tarin yawa. Duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu na riba, yakan tallafa babansa Abu Dalib ko mun kankantarsa. A tafiya kasuwancin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi bisa jagoranta ayyarin kayan Khadija binti Kuwailid, akwai wani haduminta da ake kiransa da Mesara da ya kwashe labarin irin karamci da bewa, gaskiya, amana, tausayi da ya gani a tafiyar su kasuwanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan yasa al'amari ya mutukar burgina na Khadijatu. A nan zan dakata, ku biyo ni domin jin cigaban tarihin farin jakada da nake karanto muku daga cikin littafin da na rubuta mai taken farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadiqat Aisha Umar Meamalari ke muku fatan alkhairi.